domin yin kodumo da zazzafin roman nishadi. Da kuma an taye zuwa tafkin walwala. Tare da mazge da ƙwalan fassara fina-finai masu yaji. Maste! Maste! Kai Maste! Babana ya kasance yana cewa uku ba lambar sa'a ba ce. Kaga yanzu sun zama hudu. Yalla mai me yasa kashe shi to? Gara Allah ba kashe shi ne ba. Sawake masa ne. Ya dai mace da Apollo ke damun idanun naka ne? Mashashara ce ta kama min idanuwa ba Apollo ba. Lafiya lau nake. Yau ce ranar ƙarshe na fitar da 'yan takara. Dole ka bani tikiti. Wato a buge ka zo. Ina cikin hankali na nake. Har kyauta ma na kawo ma. Wannan kyauta ba wa iya shugaban jam'iyya ba ce ba kawai. Kyauta ce wa gaba ɗayan jam'iyya. Shugaban jam'iyya gaba ɗayanta shugaban sakatarorin ciki da kowa tare da ƙaramar yarinya yana kodumo. Cin amana ne haka, wanda hukuncinsa kuma kisa ne. Cin amana ya laɓaya rungume mai kalma ce fa, wadda kuma Ubangiji bai sa wa Kiristoci ita a ransu ba. Amma kuma an saka maka mummunar fuska yi. Babana yana cewa duniya kasuwa ce. Idan an kasa wannan yau gobe za a kasa wancan, shi yasa bana siyan abubuwa masu tsada. Ne? Yalla bai mutane na cewa wannan abu da kai dan amfanin siyasa ka ne ba wai dan amfanin mutane ba. Sakan da yake dauka domin furta kalmar siyasa. Tunani akan kalmar kuma minti daya. Karantar siyasar kwanaki kaɗan ne. Amma tsawon rayuwa ake dauka kafin a fahimce ta, sannan ai gwagwarmaya a cikinta. To kenan dai kana so ka ce gwamnati kuskure take yi. Zo nan. Gane yalla bai. Yayanka ya taba siyan fili a nan ba? Bare yalla bai. A farashin nawa? 60,000. Yanzu kuma gwamnati nawa take karba? 90,000. To in tambaye ka, laifin gwamnati ne ko na 'yan siyasa? Ka yi tunani a kai. Yalla. Kana rage da wani abu da ya kasance mallaki na. Yanzu ni kake tunanin zaka sai kare na hankali? Mai mari kad yana ina. Oh, wai mai mari? Babun da ya samu mai mari. Yana cikin hanjina. To bari na taimaka maka fito da shi. Na sani cewa kai ba bahaushe bane, amma ya kamata a ce ka fahimci cewa inda ka da ka ba hanjina bane. Ni ba irin mutumin da zaka tsokana bane. Na kasa siffanta wani irin mutum ne kai Malam Bello. Hakan ya sa na zarfafa wajen dogon nazari da tunani a cikin ƙwaƙwalwata. Daga baya na fahimci cewa kai ba komai bane face la'anannan jab. Mutane ne kaɗai halittar da ke tsoron mutuwa a duniya. Ba wai ma iya radadinta ba, ita ƙarshe take bayarwa ga mutum. Wannan shine abin da ya bambanta mu daga ƙwari da kuma karnuka. Laraba san ba sa tsoron mutuwa saboda annabinsu ya ce musu akwai aljanna idan sun mutu za su same ta, wadda na san babu ita. Kafirin banza. Ɗan wuta. Ba da ruwa ba. Babu wata lahira yaro. Yaudara ce kawai. Na yi imani. Na yi imani da cewa tabbas akwai lahira, kuma ni da kai za mu je ta. Da gaske? Ku dakata! Har sai yaushe waɗannan tsofaffin kwashi kwarfadin za su daina mulkar mu ne. Mutanen da ba sa da wani garanti mutuwa yau ko gobe. Wannan rashin dawa ne. Abin da na faɗa gaba ɗaya gaskiya ne. Duk da kasancewa yankin mu ne mabiya rinjaye. Amma yau shekara 25 kenan muna ta faman goya muku baya. Muke dangwala muku ƙuri'u, amma an gama. Yalla bai, babana fa ya faɗi gaskiya. Da yake cewa ni kuma na ce shi babanka ya ci ubansa. Dan yege. A ce duda waɗannan tarin jama'ar amma ka kasa zuwa ofishin sa'an nan? Waye ya ce ma ka fito wani zagayen wata ranar ƙarshe ta kamfe da ranar ƙarshen banza? Yalla bai haka naga manyan 'yan siyasa suna yi. To yalla bai ni ta zan iya gano cewa rabin mutane na ma mutanen sa ne ye. Kayayen amagon banza amagontar da ni fa. Ai kai kowane banzan da gigi ma zai yi mai da kai da gigi.
Shin kun san kuwa adadin nawa na bata akan wannan banzan? Kai ga mallan ga mun da kuɗi na. Ka dawo da kuɗi na. Gaba ɗaya ku kwace duk wasu lasisin harkallinsa na kasuwanci sai kuɗi na sun dawo. Me kuma kake cewa ne mai gida ka tare? Idan ka sanya kuɗinka a caca gudun tseren doki, idan dokin bai nasara ba kana cewa a dawo mana kuɗi na. Kai ba doki bane ai. Ina ne? Tare da mazge da kwalan fassara fina-finai masu yaji. To ya kace Bello? Zo kawai shege ka bana san bata lokaci. Da kyau Bella, ai na zata ta kare ma. Yaji, ku kasance da kamfanin fassara na SK Sound Studio. SK Sound Studio.